Kai! Zo nan. Me ya faru da batir din motoci batir guda biyu na motar da ke cikin ofis dina? Ko ba da ku nake magana bane? Na ce wa ya dauki batiran mota guda biyu da ke cikin ofis dina? Wallahi ranka dade ban dauka ba. Na rantse Allah ya ranka ya dade ni jiya ma ban fito da wuri ba. Ban fito da wuri ba yau kuma da kake gani in tsinnan nazo. Wallahi ko ni ma yanzu nan nazo ranka ya dade. To na ce muku yanzu aka dauka ne? Yanzu ne na gane cewar babu batiran. Batiran da muke ajiya domin mu tara sauran motoci? Sorry sir. Ai ba na ce muku yanzu na ka dauki batiran ba. Na san lokacin da ka dauka. Mu kullun office din yana hannun waye ba yana hannunku ba? Kamar yana hannunka. Yana gunka. Kai ka tafi da mu kullun jiya. Kai wallahi ba za ku bai da yin hukunci ba. Duk inda kuka kai batiran nan ku fito min da su. Kun ji na gaya muku. Duk inda kuka kai batira ku fito min da su. Allah ku ji na gaya muku. Wallahi zan bata da ku. Sorry sir. Tsiyatan banza matsiyatan wofi ana zaune da ku kuna gurguran mutum ta baya. Ha. To wallahi mazan mai dawo Alhaji batiran nan. Tun kafin ya gane mu muka dauka. Idan ya kuskure ya gane mu muka dauka wallahi kashin mu ya bushe. Kai kai baka ganin kyamarori suna kallon yanzu ina zuwa muna dauko batirin nan kyamara za ta nuna mu dai samu karkashin wata mota mu tura su kaga ba mu muka dauka ba kenan shikenan ma yanzu batirin suna ina gwara da Allah ya sa ma baka maza ka kai su ba suna nan a daki ban kai su fante ka ba zan mu je mu yanzu mu dauko shi mu je mu Shakkiya ƙawata ki ce kin ƙara so. Fala ya kike? Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya lau. Ki ce min da labari to ya ke ciki? Akwai fa labari. To shafa min in ji. Wani gayi ne na haɗu da shi a Instagram. Ke kina ganin gaya kin san ya haɗu. Ajibu ne yana nan ɗan madara ke kin ga? Dala daga gani za a samu citta a hannunsa. To yanzu ya za a kenan? Ki haɗa mana AP mana. Kawai ki ce ya taho da abokin shi. Shaggiya ƙawata. Ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Yar duniya ƙawata, ƙawan nema ƙawar arziki. Kin san yanzu me zai faru? Bari in kira shi a waya. Kaci ya aka yi? An ka rage barka da yake. Wato na agwalan ɗin ne ruwan sojojin nan? To akwai wani ban Allah da ya gani ya ce yana so. Ok, to amma kun tabbatar dai serious baya ne ko? A kwarai koran kai daɗe. Me saya ne domin ku da kuɗin shi a ƙasa ya ce ita ike so don mun tuttura masa hotunan ta a WhatsApp. Kun san farashin da aka mata ko? To gaskiya kuɗinta 2M ne. Domin farkon sanda aka shigo da ita gidan nan tun muna 2.5 2.6 finally dai gaskiya mun shirya mun tsaya da mota akan 2 million. Kwarai kuma ai da gudu ma zai ta ranka da is okay idan ya nuna yana to in ya shigo ba sai ku kawo shi office ba a ranka da ai babba ne sanata ne ma shi ya kamata mu kai masa ne ma dan yanda ma muka yi da shi ma kenan okay fine inda haka ne sai ku abin nan don Allah don annabi sai ai maza a dawo saboda shi ma domin kuna fita ne ba zan ga mai mota ciwon an tafi da mota za insha Allah Allah kar ai wasa gashi sai ku sha sai ku sa mai koda na 1000 ne sai ku abin nan don Allah don annabi zarar ya zama sorry ku biya ta abin nan Mangal Plaza ko ba ka ba ku je shagon Salisu Mangal mai sai da waya ku kai masa wannan na Allah gashi wannan iPhone 11 ce
ga 200,000 ku bashi zai ba ku iPhone 12 sai ba ku iPhone 12 da Allah a kwalinta sabuwa zai ba ku ta Allah ku sauri aha abin da ya mutu kawai ku dauka ba iyalis ba. Ya yi kyau sosai. Nawa ne? Da komo wancan shidda mu. Haɗa da shi. Waccan. Wannan? Kwarai kuwa. Da ganin wannan zai muku kyau. Wow, kai. Ga wannan. A turare. Ga wata sarka na za ta kyau da a tamfar nan. Kin ga wani takalmi ke ɗauko ɗayan ɗauko ɗayan. Gaskiya takalman nan sun yi kyau. Nawa ne kuɗin takalmi? Haɗa da takalmi. Sai wannan material. Amma gaskiya yake guda biyu ne mu ɗauka mana sai So, yayi ko? Shikenan. Shikenan kuɗinka. Kuna da kayayyaki fa masu kyau abokina. 72,000 kenan. To Okay, no problem. bari in ba shi ba ni ba ka bari a bari ne haka da kai yana ba Allah ka bari. Kun ga ku dakata. Da kuɗin mu muka zo ga ku damu. Kar ku yi mana haka mana dan me to kuka zo da mu. Ko ba za ku ɗauki kuɗin turare ba ne haka ko body spray? Abin da kuke so mana. Bari in ɗauki ni ko wannan. Ta mi ko mu yalanka. Me yalankan nan? A ni baƙaƙen nan dai zan ɗauka ko baƙi da fari. Nawa ne kuɗin turaren ba? Guda biyu? Eh. 6,000. Okay. 6,000? To ai da uku kenan. Ya dinga ba ɗaya. Ukun 6,000 a 2,000 ne ai. Okay, a ƙaro maka? To da kuma mai farin kan. Mai farin kan? Eh. Okay. Yawwa. So ba da mu samu na kayan alida ko? Zasu ku gane yaudara bata da kyawu hattara salon mugunta su kirkira su karye zuciyar wanda duk ya yarda da su mayaudara ne mayaudara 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 ne mayaudara ne mayaudara ne mayaudara ne mayaudara ne
amma wannan restaurant din naku ya bada ma'ana yayi kyau. Wallahi muna da su ma sosai. Wallahi sai Wurare kuma da ma wani kai. restaurant da nake cin abinci a Abuja. amma dai abin ya bani sha'awa sosai. Wallahi muna da wurare sosai. Kaduna take? Kai. Kai gaskiya. Sannu fa? Sannu ko? Yawa. Sannu ko? Thank you. Wanda irin abin sha kuke da shi? Ka mana Sprite kawai. Sprite za ki sha? Ni akwai limka? I didn't have any choice. Ban da choice ne. Baka da tsari. Ban da choice. Duk wanda aka kawo shi. Gaskiya. Yawa. Sannu ko? Daga gannan sun iya girki. Wallahi sosai. Gaskiya ne abincin nasu ba laifi. Komai ya yi. Ai ku ci abincin nan kawai. Ni ka san na ci abinci a railway station. Ina ne kuma railway station? Station nake son ce Na Abuja ba? Wai Abuja a wace anguwa kuke ne? a ni dai a Maitama nake. Shi kuma abokina a Usaitu iki. Kwarai kuwa. Nan zone 6. Maitama fa anguwa masu kuɗi ne a Sosai ma? Ai nan mu hanshakai ne. Kasuwancin mu ne guri ɗaya amma kowa gidansu daban. Kasuwanci muka hada. Allah sarki. Wani irin business kuke yi ne? Wahu? Ai ka dealers ne munan dilolin motoci ne. Bayan kuma dilolin motoci. Kin san wannan? Dala fa kenan. Dala ce don ubanta canza ta muke yi. Canza shirya muke yi. Haɗuwa da ku wallahi. Haba. Kuma sani a rayuwata ina son gaggayu suna cilin haka. Suna cin kuɗin su. Kwarai kuwa. Dadi na kira na ina zuwa. Okay. To sai kin dawo. Gaskiya sun iya abincin restaurant ɗin nan. Ba magana. Duk da muka zo Kaduna nan za mu ringa zuwa mu ci abinci. Su kuma in suka je Abuja. Na ce ba? An dan Allah bari dan tambaye su ko suna tole ina son dan kama ruwa. Ba da mu wannan. Baby, ai ba ki da matsala. Fine girl. Fine baby ke kaga wannan tana bala'in burge ni. Ka gane? Kamar su kawai jakan nan akwai kuɗi magari. Ta tsaye su zan tas. Wannan ba zan musu ba. Da uwar kuɗinsa. Ina ji shiru fa kai. Kira sa waya mana. Ga dai waya ta shiga tana ringin bata daga ba. Amma ina ga ko dan tana toilet ne ka san ba za ta daga waya tana cikin mu. Ita ma wannan shiru bata dawo wurin kira ta yanzu. Wai tafi aka shafa. A kashe? Yi. Switch off a kashe ita ma. Yanzu fa na kira ta shiga kajuwai kuma yanzu a kashe. Na baka makulli? Kullum mota mana. A'a kullum mota kai fa ka zo da motar nan ba fa ni na jawo ta ba. Na ga tuna bata jikin mota barin jin ba.
ka san fa motar nan gwari ce me na bata a jiki je ka dubo Me ya faru? Mukullin ne ban gani ba. mukullin me Mukullin motar mu mana. wannan mukulli ana magana ina ka je ne nan me ka je ba Menene baka motar mana? da ka baka motar ba ga shi ba ga shi ba nan gurin a daidai nan fa kai ka sharo ta kai fakin a nan gurin Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An dauke ta wallahi. da bala'i da masifa kai inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. bala'i ya hau sai da na ce ma kar mu je Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku biya kuɗin abincin da kuka ci ba. Wannan kudin abinci ki an dauke mana mota ki ce kudin abinci. Mana sata a nan gaskiya. Allah wa yake magana wani kudin abinci an dauke mana mota ne ba Irin an ɗauke muku mota kuɗin abinci za ku biya. ce wallahi ba wani ne haka to ga ogan nan ai shine ogan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai fa ka biya kuɗin abincin nan da ka ci ba zai bar nan ba sai kun biya kuɗin abincin. Ke wallahi in na biya Allah ya tsina ba zan biya kudin abincin nan Sai ka biya ba. kuɗin Wallahi ba zan biya ba. In ke ga na biya kudi mota na ta dawo. Mota ta dawo. Ba a ga mota ina pass ɗin da aka baka kan ka shigo. Mu za ka damfara? Kinga. Saboda ka ba ruwa na ofisa su ne waɗannan kasansu da yaran ofis nan ne su ne suka ce min suna da kwastoma da suka kai wa motarka kuma tun da farko da man na gaya muku ban gaya muku ce mota ta waye na gaya muku mota ba ta bace kun kuma sani kun san dama mota shi ko ba haka bane ni amma da kuka ce za ku kai mota na ce muku me ban ce muku banda wasa ba haka ne kan kai daɗi to ka je yadda muka yi da su saboda haka ni babu ruwana suka ce min mota kwastomin su ne wani sanata ne suka ce za su kai masa mota ko ba haka ba ne ba mi haka da ku ai ga su nan wallahi ranka daɗe ni ban ma san wani sanata bane Tanimu ne dama ya zo ce mana za mu je mu sai da motar wallahi ni din ma wallahi ranka ya daɗe ban san shi ba billahi lazi yan riba kan nan ne da na gani na ce mu ɗau motar nan kundin uban kai ba kai kace min mutumin nan kace kwastoma bane kace har ofis ne ya taba zuwa tsautsayi ne wallahi daga ba kenan ni ofisa abin da nake magana anan akwai wayata a ciki iPhone 12 da suka karɓo mu a kasuwa a plaza ni ba ta tata nake ba motar ka dai ta samu ta dawo yawwa okay ba damuwa yanzu zan tafi da su na tafi da su za su gaya min kowane sanata ne Alhamdulillah ranka daɗe ya haƙuri hey guys